Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. Ni ce taku Silent, da fatan kuna jin daɗin shirye-shiryenmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. Ni ne dai naku kamar yadda kuka sani, wato ɗan mama. Ga masu buƙatar shirye-shiryenmu kuma ga masu buƙatar harkar YouTube channel, ku sani cewa za ku iya ɗaukar wannan namba ta mu ku kira mu kai tsaye, ko kuma ku tura mana saƙo ta text message, ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Ga masu buƙatar harkar YouTube kenan, musamman ma sababbin mawaƙa da kuma waɗanda suke so za su fara harkar comedy duka da labarai da kuma yaɗa manufofi, musamman ma program da kuma wasu abubuwa musamman ma na shirye-shirye wanda kake ganin ya dace ka dinga ɗorawa akan YouTube domin kar ka manta da shi, ko kuma domin kai ma ka samu garaɓasar da ake samu. A yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, za mu dawo kan wannan babban jarumi, ko mu ce babban mawaƙi, wato Naziru, haɗe da shi da wannan babban mawaƙiya mai suna Fati Nijar, bugu da ƙari da wannan babban mawaƙi wato Nura M Inuwa. Akwai maganganu da suke ta yawo kan cewa tsakanin Nura M Inuwa da Naziru ba sa jituwa, ba sa ga maciji, wanda har wasu suke cewa Fati Nijar ita ma ta shigo cikin sahunsu, inda har ake rububi ko ake ta cewa tsakanin Fati Nijar da Nura M Inuwa ko ta kyakkyawa alaƙa. Dalilin haka ne ma yasa take so ta shiga rigimar tsakanin Naziru da shi Nura M Inuwa. Sai dai akwai kuma wata jita-jita ko wata majiya mai ƙarfi da take yawo kan cewa tsakanin Nura da shi Naziru maroƙa ne, ko kuma a ce 'yan roƙo ko 'yan maula ko 'yan Allah ya baku mu samu. Ga sanan dai mutane da yawa suna ta faɗar hakan. Wasu kuma sukan ce ita kanta Fati Nijar tana goyon bayan Nura M Inuwa ne domin shi kansa yana yaga mata wani abu, domin a yanzu tauraruwa ta riga ta ji yadda da dai ta zo tana cin arziki tun daga ƙasar Nijar har zuwa Najeriya, kuma har yanzu tana ci gaba da cin arziki. Malama Suhailat, me zaki iya cewa akan hakan? Ito gaskiya mawaƙa ba maroƙa ba ne ba, kamar yadda mutane suke faɗa. Amma kuma kamar yadda wasu suke cewa tsakanin Nura M Inuwa da Naziru sarkin waƙa, akwai waƙoƙin da suke wanda ake cewa suna roƙo ko maula ko Allah ya baku mu samu, musamman ma kamar yadda mutane suke faɗa. Shin wannan magana gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Saboda har yanzu wasu suna cikin kokonto, ko suna cikin tunani ko tararradi ko dai wani abu makamanci haka. Akwai waƙoƙin da Nura M Inuwa ya yi wanda kowa ya san da cewa ba ɓangaren shi ba ne, amma kuma kama yanzu ya zo ya ari ɓangaren, yana yi wato ɓangaren waƙoƙin sarauta kenan. Wato Nura M Inuwa a yanzu dai yana waƙoƙin sarauta, waɗanda kowa ya san da cewa Nura M Inuwa akan ɓangaren waƙoƙin soyayya aka san shi. Yanzu kuma ya koma waƙoƙin sarauta, inda iya wasu sarakuna waƙoƙi, kuma inda a cikin yanayin kalaman bakinsa har yake cewa Allah ya baku mu samu, kuma yake maganganu kan cewa idan har sarkin ya ji waƙarsa ya kamata a ce shi ma ya ji shi ko ya gan shi ko dai wani abu makamanci haka. A cikin waƙoƙin tabbas Nura M Inuwa ya faɗi kalamai masu yawa kuma masu ɗumbin yawa, wanda wasu da yawa sun kasa cewa komai, inda wasu ma masoyan Nura M Inuwa suke